A yau za mu yi magana ne akan Manus agent kamar yadda kuke ganin shi a nan gurin. Su ma sun ba mu damar yin bidiyo, sun ba mu damar amfani da shi kyauta daga kusan ba ma yau ba, na yi bayani kwanaki ba daɗewa ba. Amma dai daga nan har 25 ga watan August 2026 shi ma za ka yi amfani da Manus kamar yadda kuke gani. Za ka yi amfani da shi ma kyauta, ka yi abubuwan ka duk abin da kake so a ciki. Ka ƙirƙiri website ne, application ne, ka yi bidiyo ne, prompt engineering ne, ka ta haɗa prompt ɗinka masu inganci, hotuna da chat GPT, GPT-2 kai da abubuwa da kai komai dai za mu kwashi garaɓasa a cikin Manus. Sace wannan shi ma barin ƙara tunatar da mutane cewar su tashi tsaye su mora wannan abun kafin dama ta wuce. Kamar yadda muke amfani da Flux 3 yanzu muna ta yin bidiyos ɗinmu masu sakan 20-20. So na ce wannan ma Manus ɗin bai kamata mu ƙyale shi ba. Shi ne na shigo kai tsaye yanzu in nuna muku yadda ake amfani da Manus. Kamar yadda kuke gani a nan gurin, nan email ne na sa sabo ne rijista da su. Kuma wani abin horon da ba ku sani ba, idan ka kana da wani email ɗin kai rijista da su fa, idan ka shigo fa credit ɗin za su baka ba wai 300 bane ba. Ku duba gani, za su baka 1,300. Wanda ko da ka cinye wannan ɗin, duk rana za a rinka baka kuma credit 300. Duk rana za a rinka baka credit 300. Amma in sabon email ne kai amfani da shi, za ka samu credit 1,000 shine na shigo na rijista da kai. Sannan kuma za a baka 300 ta ranar credit ɗin da ake badawa a ranar kenan. Wannan kenan. Abubuwan da ke akwai a cikin Manus suna da yawa, wanda kamar yanzu kuke gani in ka baka da shi, abinda za ka yi kawai za ka tafi Play Store ne ko App Store ɗinka ka buɗe haka. Misali ina Play Store nawa yake, yawa gashi nan, kawai sai in sacin da yake Android ce ni. Da ka shigo kawai Play Store ɗinka nan gurin kai sacin, yawa kai sacin kawai haka, kai sacin Manus kamar yadda kuke gani. Yawa za ku ga yanan Manus ɗinka nan, kawai sai ka buɗe shi ka shige shi. Da Manus ba su bada mu bidiyo sai mun yi upgrading. Amma yanzu wani albishir shine Manus kuma sun ba da dama kuma za ka iya bidiyo ma a cikinsu. Wato kenan za ka iya kwafo wani bidiyo da kake so ka irin shi, ka zo ka ce Manus ya baka wannan prompt ɗin wannan bidiyon. Bayan kuma ya baka prompt ɗin wannan bidiyon, ka ce mai ko ka ƙara cewa canza min prompt ɗin zuwa wani kala daban. Bayan ya canza ma prompt ɗin zuwa wani kala daban, sannan sai kuma ka ce mai ƙirƙirar min bidiyo kuma da wannan prompt ɗin. Duk ba sai ka je ko ina ba, ka bar agent ɗin ya maka duk abin da kake so cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. A takaice dai bayan ka rijista ka shigo haka Manus yake kamar yadda kuke gani. Nan new tax, lokacin da zaka fara aiki kenan. Bayan ka rijista ka yi da Gmail ɗinka, ka danna new tax, haka zai buɗe maka a haka. Bayan ya buɗe maka a haka, za ku ga gashi nan gurin an ce Manus 1.6, saboda Manus ɗin suna da yawa a nan gurin. Akwai Pro ɗin wanda Pro Max shi ba a ba mu dama mai amfani da shi ba. Amma an ba mu dama mai amfani da 1.6. Kun gani limited time free na daga nan har 25 ga watan August. Sannan kuma ga Lite shi ma za mu yi amfani da su. Nan guda biyun su ne za mu yi amfani da su a yanzu. Kamar yadda kuke gani, wannan nan shine aka ce for a light agent for every tax, irin abubuwan da ake yi yau da gobe. Shi kuma wannan versatile agent capable of handling most tax, kowane irin tax kenan. Shi zai iya rike shi a nan gurin kenan. Haka shi za mu koma, tun da shi an ce kowane irin tax zai iya ɗauka. Shi ma kuma an ce mana limited ne, saboda har bidiyo muke son a yi mana, saboda gara mu je wanda zai iya ɗauka komai da komai mai amfani da shi. Kamar yadda kuke gani a nan gurin da ake yin bayani ne. Nan gurin in ka taɓa shi, wannan ɗan plus ɗin za ka gani. Nan guri ne za ka iya kwaso duk abubuwan da kake so. Sannan kuma ga ayyukan da za ka iya yi nan. Za ka iya creating image, za ka iya yin editing image, za ka iya creating audio, za ka iya yin bidiyo, za ka iya creating games, slide, building website, developed app ɗin shi kan shi, kai developing ɗin shi ya fita ya hau ya zama live kenan. Kai developing ɗin shi, kai developing app da sauransu. Bayan ka yi building ɗin shi, ka ƙirƙira application, create sheet, connect to computer. Duk wani sabuwa ne na musamman wanda in dai kana amfani da agent ka san su. Saboda da Manus za ka iya jona shi da Telegram ɗinka da gurare da dama. Kamar yadda kuke gani wannan connector ɗin, abinda take nufi kenan. Za ka iya jona shi da Shopify, za ka iya jona shi da Outlook calendar ɗinka, ga yanan waye da sauransu. Instagram ma za ka iya connecting ɗin shi, Google calendar, Meta ad manager, ga Instagram nan. Duk wannan beta ne sai ka biya. Get hope ɗin nan, Gmail, browser da sauransu, Google ads. Kamar yadda kuke gani, ba ta na ɓata lokaci ba, introduction ne muku. Amma yanzu abinda za mu yi kai tsaye, bari mu sauri. Misali yanzu nan ina son zan ƙirƙiri bidiyo ne da Manus. Amma maybe a ce ban san ma irin bidiyon da zan yi ba.
misali a ce ban san ma irin bidiyon da zan ba, to sai in ce bari in ta TikTok in nemo wani bidiyon da zan yi, sai in download ɗin shi, sai in taho da shi, sai kuma in zo in ce Manus kuma ya min irin wannan bidiyon, ko kuma ya fahimci me irin bidiyon yake so, wani irin bidiyo nake so. Kamar yadda kuke gani, dama dai already na koya muku yadda ake amfani da shi Manus ɗin. So duk dai abin da dai kawo ne yanzu nan zaka yi ƙirƙirar bidiyo da Manus. Saboda haka abin da zan ce Manus a nan gurin, zan iya danna wannan speaker in magana da ita, ko kuma zan iya kawo mai wani bidiyo in ce min ya ƙirƙirar min similar to irin wannan bidiyon. Kamar yadda bari dai in yi tunanin me zan yi dai kai tsaye kada mutum ina. Yauwa, kamar yadda kuke gani akwai wani bidiyo da na taɓa gani yake ta bani dariya, gashi nan wannan na ci karo da shi nan gurin, na wannan kare da mage. Kamar yadda kuke gani gashi in na taɓa shi, wannan ya burge ni sosai. So zaka shi zan yi ɗauka yanzu, misali shi zan yi downloading yanzu. Ina ga in na danne ne haka ko, ga nan gurin downloading, misali gashi nan na yi downloading ɗin shi, ga nan ina downloading ɗin shi kai tsaye, ga nan zai sauka. To bayan ya sauka yanzu, abin da zan yi sai in wuce Manus ɗin. Yawa, sai in wuce Manus ɗin. Kamar yadda kuke gani gashi na shigo cikin Manus ɗin. So bayan na shigo cikin Manus ɗin sai in zo gurin wannan ɗan plus ɗin domin in kawo wannan bidiyon da na yi downloading yanzu. Kamar yadda kuke gani bayan na danna, sai in je gurin wannan add local file. Kamar yadda kuke gani gashi. To dama bidiyon da na yi downloading yanzu na san yana nan sama. Gashi nan wannan shine zan amfani da shi. Gashi nan sai in taɓa shi. So bayan na taɓa shi gashi nan zai sauka kamar yadda kuke gani a haka. Yawa. Da ya gama loading ya sauka sai kuma in gaya ma Manus abinda nake so ya min da wannan bidiyon. Kamar yadda kuke gani gashi ya sauka, sai in ce analyze this video, ko kuma check this video and understand what happened inside. Check this video misali and understand what happened. Kamar yadda kuke gani gashi. To me yasa ne selecting Manus 1.6 babban kenan, saboda shine zai iya wa'innan abubuwan masu, kuma wancan din zai iya, amma dai me yasa na abin nan, kun gani yawa wanda ba san Manus ba, to kun gani Manus yau dai gashi muna aiki da shi kai tsaye, kuma za mu iya duk abin da muke, har bidiyo yanzu za mu iya ƙira a cikin shi. Kun gani ga nan ya ce yana inspecting, yana fahimtar bidiyon. Kamar yadda kuke gani nan gurin analyzing yake yi, yana fahimtar me ya faru a cikin bidiyon. Kamar yadda kuke gani ya ce the video shows a dog and cat on a motor. Kun gani dama kan keke suke, kan mashin suke. Gashi nan kun ga ya fahimci abin da ya faru a ciki kaf a ciki. Kun gani gashi ko? Nan ya fahimci duk abin da ya faru ne. Yanzu sai in ce ma Manus ɗin I want to create similar video. Kamar misali sai in ce mai give me another version of this video. Ko in ce mai, bari ma mu tayi direct kawai. Sai in ce mai create another version of this video different from this one. Different from this one, but make it very funny to make people. Sai in ce kuma with hook. Also add a hook. Kamar yadda ko bari mu haka. To misali kun gani abin da nake mai ko, kun ga na kawo mai bidiyo kuma na ga mai kuma yanzu abin da nake so. So da kan ga sai na danna mai yanzu. Kun gani na ce ma Manus ya ƙirƙira min wani daban. Kun gani ya ƙirƙira min wani daban. Ga yana yanzu zai yi nazari. Ya ce mai na ce mai ne ƙirƙira min wani bidiyon daban, different version, ba irin wannan ba, kada a ce iri ɗaya zai min bai making sense ba. So ga yana misali na ce mai, ya ce to I will create a new. Kun gani ga yana Manus a ƙirƙira min bidiyo. Da ko Manus sai mun biya kuɗi ba za mu iya wannan aikin ba, sai mun yi upgrading. Amma yau gashi Manus, kun gani yau gashi Manus yana ƙirƙirar bidiyo. Kun gani kyauta. Manus yana ƙirƙirar mana bidiyo kyauta yanzu. Kuma yanzu za mu ga irin wannan bidiyon da zai mana. Gashi nan kun gani ko? To abin da dama ya kawo mu kenan yau, in nuna muku Manus na ƙirƙirar bidiyo yanzu kyauta ba tare da ka biya ko sisi ba. Sai dai a yanda na fahimce su, in suka ƙirƙira ma bidiyo ɗaya yau, gobe ba za su ƙara ma na biyu ba, sai kuma gobe. Duk rana suna baka dama ka ƙirƙiri bidiyo guda ɗaya ne. So shi daɗin Manus shine
idan aka yi ma aiki yau, misali ka ce bidiyo kake son a yi maka mai misali a ce sakan 20, idan ya maka sakan 10, to gobe in ka zo sai ka ce idan min sakan 10 na, zai ci gaba kuma ne daga na jiyan, ba zai ce lissafin ka ya ɓaci ba. Advantage ɗin shi kenan. Saboda haka Manus za ka iya amfani da shi ka ƙirƙiri abu yanda kake so, yana ajiye maka record, baya ɓatar da shi, za ka jira ka dawo ka ɗauki kayanka a duk lokacin da kake so. To kamar yadda kuke gani yanzu gashi ƙirƙirar bidiyon ake, yanzu bari mu jira bidiyon ya gama, kada lokaci ya tsayi bai gama ba. Yawwa, to kuna gani ko? Kun ga Manus ya ce task complete. Kun gani ko? Kun gani? Manus ya kammala min. Yana tambaya ta create website, dama su sun fi ƙarfi gurin wa'innan abubuwan. Amma mu bidiyo ya kawo mu saboda mu ɓangaren bidiyo muka yi auki. Kamar yadda kuke gani ya ce done. I create a different comedic version with the opening hook when your dog says he can drive. Kamar yadda kuke gani ga yana ajiye maka bidiyon ka a nan gurin. Hankalin kwance sai ka buɗe shi kawai kamar yadda kuke gani. Kun gani? He forgot one thing. When your dog says he can drive. Ya kuka gani? He forgot one thing. To dan ma ban gaya mai aspect ratio ba da sauransu. Kun gani? When your dog says he can drive. Ya kuke gani? He forgot one thing. Kun ga kuma sakan 10 ya mani. Kun gani sakan 10 ya mani. Da saboda haka anan gurin misali, bari in tsokane shi in ce mai ya ƙara min wani magazi ya mani. Ya bari in gan shi in ce mai change the aspect ratio. Change the aspect ratio. Misali bari mu gani to 9:16. Ya tada min shi na tsaye kenan kamar yadda kuke gani gashi. So bari mu gani, za a ce min za a yi min koko, za a ce min sai kuma goban. Ga yanan kuna gani ko? Tsokana shi zan yi, to in yayi kuma kun ga mun ƙara samun ilimi, in kuma bai ba dama mun san dai bidiyo ɗaya yake a rana. To kun gani yayi felin. Kun gani bidiyo ɗaya yake a rana, kun ga yayi felin ko? Kamar yadda ya ce mene, aiwa me ya ce ne, yawwa. To kamar ma yayi mana ko? You can upgrade to a high daily. Okay, ba zai mana ba. Kun ga me yake ce mana, abinda nake son ku fahimta kenan dama. The portrait version conversion menene could not be generated because today free video generation Kyauta has been reached. Kun ga ɗaya ake yi a rana kenan. You can upgrade for a high Kyauta, ko kuma me? Or wait for a menene Kyauta to reset. Kun fahimta? Yana nufin sai dai mu bari zuwa gobe. Yanzu da gobe na zo kawai sai in ce mai to ya min resetting. Gobe an sake bani damar yin bidiyo ɗaya. To so alamar bidiyo ɗaya kake a rana a cikin Manus. Amma bacin wannan ba abin da ba za ka yi ba a cikin Manus creating website, balle ma a daidai wannan lokacin da suka bamu wannan damai. A daidai wannan lokacin da suka bamu wannan damar, kun gani za ka iya yin abin nan. To kun ga anan cikin me kun gani? A cikin wannan shi creating bidiyo ba cikin wannan free ɗin suka bada ma na 25 ga wata. Shi kun ga a cikin nan aka cire credit ɗinmu. Wato a rana kenan za a iya baka dama ka ƙirƙiri bidiyo guda ɗaya, kuma bidiyo guda ɗaya zai kwashe maka credit 300 ne na ranai. So haka abin yake, yanzu za ka iya ƙirƙirar bidiyo da Manus for free a rana. So kuma ku je ku jaraba, sannan kuma ku je ku more shi, ku ƙirƙiri wa'annan abubuwan da dama, free ne yanzu. Ko me za ka yanzu nan free ne. Saboda haka ba ka da abin nan matsala a rana, kuma bidiyo ɗaya ne kyauta kamar yadda na faɗa muku. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.